Start. Action. Yawa ɗan kankana yana samu. Baby hada. Zo kai ma yau na ga ya same ka. Yau ta same ka. Buhari da. Je ka mana. Ka kawo Me kuɗi? Ka ware. Ko ba ka ware ba. Dauki fiye wannan ka ware. Oga. sai Allah ya sa. Dama da ita muje goshi yanzu ma na Allah ya sanne. Ka gane ai. Allah wallahi. Kowa yau sai na hana billahi nan. Gaba ɗaya layin nan sai na hana. Ya wannan ba. Ne wani musulun. Rajin. Rajin. Idan na ɗan ƙara da wannan tuma. Idan ka ga mana da Allah, wani kuro ba na biya yi. Wannan kayan cutar da yake ci a rayuwar da ya ɓaci wallahi. Allah isa. In za. Ya baba. Ya rajen nan fa ne a cikin yawan wani. A'a, wannan dan sha wannan fa baba. Wannan sha wannan ka gane yayi zai dawo da Allah ya zama ke nema ya. Mazaje. Allah ne ya kai nan nawa. Ya ne ba. Bana bi na kashi gane. Ba ka ganuwa ba kai. Wannan bai na raba ka da shi ba. Wallahi ba wallahi kariya ne. Ba dan wahala kawai. Allah wallahi bai ne kai zaka tuwar ka ai. Inda kai baka san me kake sha ba don uwar ka. Wannan gayan nan wutan uwar shi kaɗan ya gani wai suka ji wannan gayan wai ya zo ya sama ba an gaja wallahi kaɗan ya gani dan sun wal ka dawo mana nan uwar ka sake baka wannan dan su motsin dawo mutunci ne ya hauka ta dan guzun uwar shi yanzu abin da ya bar shi ba shine dan cin haram din mutane ba sai zo rika cin hakkin mutane to dan guzun uwar dan wallahi sai ya hauka ta ni ma yanzu da kake gani na kawai sai ina kan